Gaskiya ni na daɗe abin yana damuna, na ga wasu suna taka rawa maybe na rol ɗin bahaushe, kuma alhali maybe saboda mutumin yana zama a wuraren da ake jin hausa ne. So sai ka ga sau da yawa maimakon ya isar da saƙo, ya dugulgula saƙon, ya tukwikwiye saƙon. Sunana Ibrahim Nasir, wanda aka fi sani da Alhaji Saminu Baba a shirin kwana casa'in. Shekaru na 51, kuma na samu kamar shekaru 13 kenan ina fim yanzu. Na fara ne daga abokai su kira ka su ce ka zo ga wata rawa da muke so ka taka mana. Ni mutumin Jigawa ne, asali na dan wani gari ne mai albarka da ake kiransa Ringim, kuma na yi makaranta ta a Ringim din, na yi a Dawakin Tofa, na yi a Kaduna Polytechnic. Wato abin da ya fi sa ni farin ciki a rayuwata, na gana sauke dukkan nauyi wanda yake kaina, ya Allah, wanda ya shafi iyalina, abokaina, yan uwana, na kan ji daɗi. Abin bakin cikin da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba, ranar da matata Allah ya mata rasuwa. Kyautar da aka taɓa yi mini wanda ba zan taɓa mantawa da ita ba, ita ce kyautar da wani Alhaji Nasir ya taɓa bani ta mota. Tambayar da mutane suka fi yi min idan sun haɗu da ni shine, wannan rawa da nake takawa a shirin kwana casa'in, halayya ta haka take? Sai na gaya musu a'a, halayya ta ba haka take ba. Wannan kawai shiri ne da ake yi, aka rubuta aka bani, kuma dole ne iya kokari na fitar da abin yadda ake so ya fita. Wato sin ɗin da ya fi burge ni a shirin kwana casa'in, inda nake zuwa na samu manajan wutar lantarki Buba Halidu, saboda ni ɗan kasuwa ne, na shigo da generators ina so na siyar. Sai na kama shi na ce wutar da suke bayarwa a garin Alfa wannan ta yi yawa, saboda haka ina so su daina ba da wuta. Kawai saboda son zuciya ina so na sai da generator da na shigo da shi. Dan wasan da ya fi birge ni Ibrahim Nasir Alh. Dan wasan barkwanci wanda ya fi birge ni a wannan masana'anta Bosho ne. Babban burin da nake da shi, na ga jama'ata, wato mun fita daga kangi na dama a ce mun koma yadda ya kamata a yi ga abin da za a yi. Ina da wata sana'a bayan shirin fina-finai da muke. Ni dan jarida ne, kuma ni ma'aikaci ne. Ta yadda nake tafiyar da harkokin fina-finai na da kuma harkokin neman abinci na ba tare da wani ya dakila wani ba, shi harkar fim ba wai lokaci guda za a kira ka a ce taho yanzu ba. Tun ba ma idan ka kai wani matsayi ba, ana ba da lokaci, wane rana kaza za mu shiga aikin kaza. To kaga wannan zai baka dama ka dan shirya, ka kimtsa. Idan ma wani dan gajeren karamin hutu za ka dauka, sai ka dauka. Babbar tambaya. Babban abokina a wannan masana'antar sunansa Ibrahim Dadi. Gaskiya abincin da na fi so ba jayayya, kamar yadda yawancin mutane suka fi so a nan bangaren, shinkafa da wake. Ina jin kamar guda 4. Akwai Hausa, akwai Fulanci, akwai Turanci, akwai French. Dole ba dai da yawa ba, amma dai ina ji irin na kwata kai din nan.
idan za mu gaisuwa a yarukan nan da nake ji, alal misali da Hausa za a ce ina kwana, da Turanci za a ce good morning, da French za a ce bonjour, da kuma Fulanci za a ce awali jam ko kuma a ce jamwali, ya danganta da bangaren Fulatancin da ka fito. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar da nake goyon baya sunanta Manchester United, wanda ake kira da Red Devils, so Man U for life. Mawaƙin da ya fi burge ni, wanda na fi sauraron waƙoƙin shi, Allah ya masa rasuwa, sunansa Alhaji Mamman Shata. Wato matsalar hanyar da za a bi a shawo kan matsalar tsaro a Najeriya. Matsalar tsaron nan ta zama tamkar rigar siliki, idan an gyara nan sai nan ta yage. Abu ɗaya ne a tsaya a fuskanci wannan matsalar tsakani da Allah, a kawo jami'an tsaro a ba su kayan aiki, sannan shugabanninmu su sani idan yau su ne gobe ba su bane.